to haka nan wajen abin sha in baka yi bismillah ba akwai adab 11 na shan ruwa. Daga ciki kama kalli ruwan ka ga wani iri ne, sannan kaka kwankwada, sannan ka rike da hannun dama, suna nan adab da yawa. Sannan ka sha a zaune, in ba wata larura ba a so mutum ya sha ruwa a tsaye. A cikin albidaya wa nihaya ibn kathir ya ruwaito hadisi a mujalladi na farko wanda ya dangana shi ga imamu ahmad a cikin musnad cewa wani mutum ya sha ruwa a tsaye, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, kana so ku sha ruwa tare da mage ko tare da mussa ko tare da kuliya? Sai ya ce a'a. Sai ce to ka sha tare da shedan. Sai ce to ya zan yi? Sai manzo Allah ya ce amayar da ruwan. Sai sahabin ya zura hannunsa a baki ya yi ta amai, sai da ya amayo da ruwan. Sheikh Albani ya hassana wannan hadisi wanda ke nuna in ka sha ruwa a tsaye to ka amayo shi, in ka manta ka sha a tsaye ka amayo shi. Kuma Sheikhul Islam a cikin littafinsa Al-Furqan bainal haqqi wal batil yace daga cikin hanyoyin da shaidan yake shiga jikin mutum akwai shan ruwa a tsaye. Zaka in ba larura mai tsanani ba, kamar ba gurin da za a zauna, kada mutum ya sha ruwa a tsaye. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shurbi qa'iman, manzo Allah ya hana a sha ruwa a tsaye. Amma ci fa, wannan ci ba a hana a ci a tsaye ba, amma sha an hana a yi wato a tsaye.